Lafiya ne na da ba gajiya. Ya za ka yi lafiya kalau alhamdulillah. Ana kalau lafiya lau. Ba ki gane ni ba ko? Gane ki ba daga ina? Ni ce Hajiya Sadiya. Matar Honorable Bashir. Ayya, ciyaman Bashir? Allah sarki gaskiya ne. Shi ne na zo in gaishe ki kuma in kawo miki gudunmuwar shinkafa mota ɗaya da mai da kuɗi saboda bikin ƴanmu da za a yi. Kai wallahi tallahi kwarai ko biki ya zo alhamdulillah. Allah ya kawo mu lokacin. To ba matsala ki ce ina gaishe shi ki mun godiya Allah ya saka da alheri na gode madalla kuma ki gaya mishi ki ce mishi kar ma ya samu wani damuwa Allah ya da kujerar shi kamar ya koma kanta ai insha Allah rabbi To shi kenan. wallahi hajiya mun gode ai ba komai Mun gode Allah saka da to shi kenan Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sanda gidan mama. Yawa sir. Wannan fa. Ba ka gane su ba? Ban gane su. Ai mata Honorable Bashir ce. Honorable. Tsohon ciyama shine yake so ya koma kujerar shi. Shine ya ba ta gudunmawa ta biki da suka ji labari ta kawo kuma yake neman alfarma dai. Alfarma. Ai alfarma ta me? Kamar ya ta me? To ta me? Dole tambaya alfarma ta me? Haba dan Allah ya mutane za su rinka bi ko zai nemi alfarma abun talakawa tunda kai ne shugaban zaben nan ai dole ya nemi abun ka. Ai babu alfarma. Ba alfarma ba tausayi ba wani menene iya alfarma sai dai nemi talaka nemi goyon bayan talaka alfarma sa kenan amma ni a guri na babu alfarma. Ba ita na zo yi ba kuma ba ita zan ba. To in an nemi talaka ai dole kai ma abu ta kanka. Ni fa ba ruwana babu ruwana. Ije ce ne ƙura sai ya wannan ba ma ba nan ta wani goya wani baya ba na nan ba kuma zan ba. To gaskiya ni na gaji da irin wannan abu. Na gaji. Ni ba zan iya ba gaskiya. Akan me a mutane za su rinka binka da abubuwa ka rinka cewa wai ba haka ba. Kullum shikenan ko kullum ba za mu yi arziki ba a haka za mu zauna tsiya-tsiya. Haba dan Allah dan Annabi. Yaya mutane suna neman abu a wurin ka ai dan ka isa kana da shi ake neman abun ka ko? Daidai gwargwaro tun da Allah ya baka sai ka taimaka ka daga mutane su ma su samu. Au Allah. Shikenan ga mahaukaciya ka ajiye. Ya ina maka magana fi sabilillahi jama'a suna neman alfarma a wurin ka ba za ka yi musu ba. Tunda kai ne shugaban zaben nan dole ne fa a zo gidan nan a ce. Hello. Ha, dan Allah ka tsaya ka saurare ni ma. Ya kai. To ga nan zuwa ga nan na to ga nan. Ya? Haka ne. Ka mai da ni sai ka ce karya ina ta haushi a cikin gida ni in yi kenan. To shi kenan ka je kai baka karba ba ni zan ci wallahi ya rabona ko ba su ci zaben ba ai su suka kawo. Lafiya da Zainab, na gajiya. Mutan gida. Maman lafiya? To muna ansa. Dama ba wani abu ne mai gidana ne babanci ne da iki turo ne. Tunda idan kina ka gifta, iga fannin duniya babu wacce yake so suke. Iyan matan da suke sakarantu a hanya yace shi fa ban ke wato akwai rigima. To shine yace da Allah zo in gyaro masa hanya in samu yadda ke kin amince so yake ki zama aka ci zabe ki zama fesa gadi. To shikenan. Ba matsala insha Allah kuma zai zo da sauki amma zan yi shawara da mama. Ai daidai. Da abin da tace mi idan ka dace in ga. Allah kin san shi mai shawara aikin sa ai yana ci. To ba na. Yawa to akai da mama ko. Excellency, na samu yarinyar nan duk wata matsala da kake gani na share gurin. Thank you very much. Yawa ranka dade. Ta amince kuma ta ce za ta shawara da baba. To kaga ma baba ta ai ta muce. Ta muce mana. Za mu ga yanzu ne magana ya zama normal. Ya zama normal shikenan. Hanya ya clear shikenan. Sai dan abin da aka ce za a tura mata kawai. Yanzu mu je sai baka check. Sai an bashi kawai. Yayi. Ai ya kamata kudi ya fara flow a gidan. Ya saboda mu magani. Gaskiya da excellency. Thank you very much. Yawa. I'm very grateful. Yawa, thank you. Za mu buro ba fa. Idan mutum bai bi ba idan gidan shi sun bi dole zai gaskiya ne. zai ga miya gidan shi ya canza. Idan ma ba ka yi dole iyalinka na yi man da mu. An gama magana. Gaskiya ne. Taki ka samu ne. To shikenan, wannan rabu.